wanda ya kuskura ya mutu bai aure ba an gama da shi. Allah ya ce urban atraba li ashabil yamin. Ka san me ma'anar urban atraba? Wato wasu 'yan mata ne masu bala'in soyayya da ƙauna, masu wato daidaitattun shekaru, gaba ɗaya shekarunsu iri ɗaya, kansu ɗaya, kyawawa, lafiyayyu. Manzo Allah ya ce idan mata aljanna kana shiga ɗakinta sai ta fara maka waka, nahnu na'imatu fala nab'asu nahnu al-khalidatu fala naz'an. Mu ne masu ni'ima, mu ne masu albarka, ba mu da damuwa a tattare da mu. Mu ne masu zaman gida, ba ma fita. Ana gaya maka matanka na duniya ba garanti, in talauci ya murkushe ka ta iya guduwa mata saboda barka. Nahnu radiyat, mu ne yardaddu a gare ka, ba ma fushi. Mata aljanna ba ta fushi, mata aljanna ba ta tsaki, mata aljanna ba ta datti, ba tsugunu a aljanna, ba bayan daki a aljanna, ba tofar da yawo, ba kaki, ba atishawa, kacau ba a yi a gidan aljanna. Lafiya nan duk wani abu da ka sani na morewa da jin daɗi mal akwai shi a gidan aljanna. Me ya saura? A buga aiki kawai. Allah ya ce inna ashabal jannati al-yawma fi shughulin fakihun hum wa azwajuhum 'ala al-ara'iki muttaki'un. Wani yace ya Rasulullah, yanzu a aljanna akwai saduwa da jima'i? Annabi ya ce kwarai kuwa, da'aman. Abin da yake nufi saduwa saduwa. Yace sai dai babu maniyi a jikin dan adam a aljanna, ba maniyi. Me yasa ba maniyi? Maniyi idan ya fita daga jikin mutum lokacin da yake jima'i yana fitar da maniyi, yaqta'u laddatal jima'. Dandanan jima'in da dadin jima'in ai ya kare daga fitar da maniyi. To aljanna kuma ba a so wani jin daɗi da kake iya kare. Sannan babu tsoho a gidan aljanna. Allah ba ku hakuri dattawa, tsofaffi masu barkuna. Duk samari ne matasa gaba ɗaya. Ko tsoho ne sai an daɗa ƙera shi. Saurayi kanmu gaba ɗaya ko ba haka ba? Duk kanmu ɗaya a ciki ko? Duk matasa ne insha Allah ta'ala. Haka za a yi ta rayuwa har abada. Annabi ya faɗa mana a cikin hadisi cewa 'yan aljanna ya tazawaru, kamar yadda Alƙur'ani ya ce ya tasa'alu, suna tambayan juna. Kakan zo gidan abokinka a aljanna ka ce wa ina abokin mu wani? Sai a ce ai gidansa yana can wuri kaza, to mu kai mai ziyara mana. Kawai sai kun kai mai ziyara, ku ta hirar duniya. Manzo Allah ya ce a hadisi, idan kuna sha'awar wani abu na wasa, na jin daɗi, na morewa, kuna sha'awar wani abu, kawai sai ku yi wannan abun gashi na, kawai sai ku yi wasa, ku more yadda kuke so. Zai amin mutum ina, amma sai na yi za ka shiga tukuna. Wallahi ma aljanna daɗi ne da ita. Wallahi ba na so da daina bayani akan aljanna. Akwai wani littafi mai kyau sunansa Kitabul Janna na Imam Ibn Kathir al-Mu'arrikh al-Mufassir rahimahullah. Ya tattara waɗannan bayanai gaba ɗaya akan bayani gidan aljanna. Cikin Sunan Tirmidhi akwai bayani akan sifatul janna da kuma sifatul nar. To abubuwan dai suna nan da yawa, ba sa karewa. Naga aran ma ya fara fushi saboda yan ayoyin da ya bayar ya ga dai ba a gama fassara su ba. Wannan ci gaba da fassara. Allah ya sa albarka. Insha Allah lahum jannatun na'im. Suna da aljannatai wato waɗanda suke masu ni'ima.